Shu'aibu kwashe-kwashe ka taka daidai, mai gidanmu gwaninmu tafiyar ka tana kan daidai. Masoyin shugaba annabinmu Muhammadu shugaban kowa. Alhaji Shu'aibu kwashe-kwashe ka taka daidai, mai gidanmu gwaninmu tafiyar ka tana kan daidai. Masoyin shugaba annabinmu Muhammadu shugaban kowa. Da sunan Rabbana kalikinmu gani mai baiwa, shi ke raba baiwa ga wanda ya so ya yi badawa. Roƙon da nake yi ma Allah kai yo amsawa, kan wannan shi'iri da na shirya ga mai gidan san kowa. Mai tsoron Allah ga ƙaunar manzo Hamjadu, ga tsantsar zuhudu da salatin ɗahe Amadu, mai girmama manya dattawa yara bai gudu, mai tallafa marasa ƙarfi ya ɗaga su tudu su yi hangowa. Alhaji Shu'aibu kwashe-kwashe ka taka daidai, mai gidanmu gwaninmu tafiyar ka tana kan daidai. Masoyin shugaba annabinmu Muhammadu shugaban kowa. Wai wane ne nake waka ku ban amsa da sauri, ku ce da ni kadimi fasishi ne sannan naziri. Malam Allah Shu'aibu kwashe-kwashe mai kyauta da kauri, take zai rusa sharri ya daddasa kairi a zuciyar kowa. Salati gun ainil gur manzo na sayyidul azamati, wal karamatu wal faramatu mafi kyan sauti. Alai da sabbai ka saka mun faɗi ma shugabar kowa. Alhaji Shu'aibu kwashe-kwashe ka taka daidai, mai gidanmu gwaninmu tafiyar ka tana kan daidai. Masoyin shugaba annabinmu Muhammadu shugaban kowa. Su akwai ta da girma, Ahmad Tijjani labbaika wani dan umma. Ziyali fa sallah na sashi hana farhama, maulanmu na Bauchi shakka dahir ga gaisuwa na yi miƙowa. In ɗora yan baitika da yaugun wanda ba shi gadara, bai sa ido akan mu idan mun bata ya gyara mu yake tsatsaf a cikin lamari har mi ganewa. Masoyin annabi harfi ne kai kwarai ka narke a wannan janibi, ka zama fitacce in ka zo sai an yi ladabi. Kaunar shi da annabi ta musamman ce yan uwa mi ganowa. Mai shiga ta kamala allaji, mai ado da annabi san shiga ta ce maleji. Faran dagawa kafirta hakan kuma mun ji, fatan mu kawai dai Allahu ya ƙara ƙaunar maso kowa. Alhaji Shu'aibu kwashe-kwashe ka taka daidai, mai gidanmu gwaninmu tafiyar ka tana kan daidai. Masoyin shugaba annabinmu Muhammadu shugaba.
siyasa yau an baka mulki, yan gaura goje sun ganka kana kan doki, risuna masu ke yi ran takuta haka fito ne hangowa. Shekara maulidi kake yi, hidimar ka annabi kullum gaba ba ta sauyi, zuciyar ka faratas a ma'aiki ta gama sanyi, ga taron al'umma kai ne ka hada don nuna san kowa. Alhaji Shu'aibu kwashe-kwashe ka taka daidai, mai gidan mu gwanin mu tafiyar ka tana kan daidai, masoyin shugaba annabin mu Muhammadu shugaban kowa. Bangaren kasuwanci baka albus an shaida, tallafin na kasanka a kasuwanci baka ganda, kwalliya ba kamar ka musamman in ka san yau shadda, don fitar ka ke fitar da fitattu na ta hakan agun kowa. Da tsare ka baban sai da Fadima rabbi ya ja kwananka, baban Isma'ila na ganka babbar taska, ka ziyarci Madina kai ziyarar annabi shugaban kowa. Alhaji Shu'aibu kwashe-kwashe ka taka daidai, mai gidan mu gwanin mu tafiyar ka tana kan daidai, masoyin shugaba annabin mu Muhammadu shugaban kowa. Alhaji Awwalu yaro a gurin mai gidanmu, manaja a kamfanin wanda ya zama jigonmu, na gaida Mustapha shi kane ne ga shugabanmu. Alhaji Shu'aibu na miko gaisuwa kai amsawa. Allah ya ƙara kusanci ga mafificin karama ma'aiki na cire kunci. Alhaji Murtala Kaura ko da yau ka kai gaci, da dukan sauran abokai masu biya a cikin tafiyar. Shu'aibu kwashe-kwashe ka taka daidai, mai gidan mu gwanin mu tafiyar ka tana kan daidai, masoyin shugaba annabin mu Muhammadu shugaban kowa. Alhaji Shu'aibu